wannan dama nake kira ga duk wani musulmi na Arewa ko in ce Najeriya gaba ɗaya. Akwai wani yaro da jiya na ji shi yana magana a kai. Shi wannan maganar nasa waiyazu billahi, waiyazu billahi, waiyazu billahi. To mu fa ya kamata mu tashi musulmi. Wallahi ya kamata mu tashi. Bala'i ne ya tunkaro mu. Masifa ce ta tunkaro mu. Saboda idan har muka tsaya muka ƙyale, wallahi abin zai fi ƙarfin mu. Ya za a yi? Muna nan. Ka san a sahabbai fa akwai wanda suka sare kan iyayensu saboda Manzon Allah. Kuma amma mu har mu tsaya. Mu muke tsoro ne to. Mutocin nan to ai yanzu ma haka ne in muka tsaya haka muka yi shiru yanzu ai mun mutu. Da ran namu ma mun mutu. Indai har za mu tsaya mu ƙyale ana irin wannan abu a kan shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To lallai duniyar mu ta zo ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji ya kiyaye.